kamar da yadda kuke gani yanzu muna garin birnin Magaji, karamar hukumar mulkin birnin Magaji wadda take karamar hukuma ta 8 daga cikin kananan hukumomin da hukumar da ke kula da ayyukan jin kai da cigaban walwala ta jihar Zamfara take rarrabawa kayan tallafin COVID-19. Idan dai ana iya tunawa, wannan aikin na rabon kayan tallafin COVID-19 wato na coronavirus a jihar Zamfara an soma shi tun da wata ɗaya da ya wuce, inda aka yi makaramin kanan hukumi guda 7. Yau ne muke yin ta karamar hukuma ta 8 daga cikin aikin da muke gudanarwa yanzu haka. Muna a garin birnin Magaji, inda kamar da kuke gani duk wanda aka ba fom ya cika yanzu ga yanan tsaye gaban kayan shi a cikin kwanciyar hankali da lumana. Masha Allah, gane tare da ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi na kayan COVID-19 wanda hukumar ayyukan jin kai ta jihar Zamfara karkashin jagorancin SA wato mai ba gwamnati shawara ta musamman Horon Fa'iga Muhammad take rabawa. Yanzu muna a karamar hukuma ta 8 wato karamar hukumar mulkin birnin Magaji. Ya sunan malamin? Sunana Honorable Suleiman Garba. Honorable Suleiman Garba. To yanzu ga ya Allah ya sa kana ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da kayan tallafin nan na abinci. Da me ka samu? Na samu shinkafa da siga da makaroni da gishiri da mai. Ma duka suna tare da su. To masha Allah, wace irin godiya za ka yi ma gwamnan jiha Dr. Bello Muhammad Maradon da kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bani dama an ka sa ni. Sannan kuma ina godiya ga mai girma shugaban ƙasa ta da Dr. Bello Muhammad Maradon bardan ƙasar Hausa. Ina musu addu'a Ubangiji Allah ya sa su bi haka. Allah ya sa su zarce, kuma na gode Ubangiji Allah ya sa su. To masha Allah, yanzu kuma ga ɗaya daga cikin wanda suka amfana. Me sunan malamin? To Malam Ibrahim Dan Tsoho, yanzu kana ɗaya daga cikin wanda suka amfana da wannan tallafin abinci. Wace irin godiya za ka yi ma gwamnan jiha da kuma shugaban ƙasa? Allah kara wannan shugaban kasa da gwamnati mutawalla da sauran kanan Allah saka musu da alheri. Amin suma amin. Ubangiji Allah sa abin rabo ne. Amin ya Allah ka dore mana. To amin suma amin. Allah ka bamu kara bamu domin zaman lafiya. To masha Allah. To masha Allah. Saka da alheri. Amin amin. Amin amin. Allah ya kara gwamnatin Buhari da gwamnati mutawalli. Amin suma amin. Sallallahu alaihi wasallam. To wala quwwata illa billah. Masha Allah kana masha Allah. azim. To Allah ya sa a ci lafiya. To masha Allah. Kamar yadda kuka sani dai, wannan karamar hukuma ce ta 8 daga cikin waɗanda ake baiwa wannan kayan tallafin na coronavirus a karamar hukumar mulkin birnin Magaji.